محمدا رسول الله ويقيني أدنو إليه ساجدا بجبيني اقبل صلاتي وللصواب اهديني يا ربي يا من هو مرشدي أيقنت أن إليك مرادي وموعدي فعشقت كل حروف كتابك مهتدي ومقتدي بنبيك الأمين يا ربي يا من هو كما أتي موكي أوكيد مكامي منا كشكا ونم أجهر سوكوتو najin ko jiya ne ko shekaran jiya an kashe hakimin wani gari a Sokoto a jihar Sokoto jihar Zamfara jihar Kaduna jihar Katsina ko ina ba zaman lafiya a cikin mu saboda me idan mun ce wa hukuma ta yi kokari ta ƙara kokari ta hana kashe kashe to ku kuma dole mu gaya muku ku daina wautan daukan makami wani abu da ake so a bulla gare shi yanzu wanda an kama hanya saura kadan shine wai a ce yan kasa kowa ya sai makami ya kare kanshi wannan gurguwar dabara ce wannan dabarar bata yi ba bata da kyau duk kasar da ta yadda makamai suka koma hannun talakawa hukuma ta fara cewa ita ba za ta iya ba sai talakawa sun zo to wannan bai yi ba wannan kasa ta kama hanyar rugujewa idan kun ce sojoji sun yi kadan ko yan sanda sun yi kadan to ku ɗebi wayannan da suke cewa yan sa kai yan kato da gora ku ɗebo su ku sa su a soja da ɗan sanda ku ba su training mana ya zama akan doka suke yi amma kawai mutumin da ba dokar da ta kafa shi kuma ka ce wai ka ba shi makami wai zai taya ka kama yan ta'adda ai kana haifar da wasu sababbin yan ta'addan ne Allah ya sa mu dace daka dole mu sa azanci innahu aliyun hakimun wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina kuma haka muka yi maka wahayin mai rayarwa daga cikin al'amarinmu and thus we have sent to you ruh of our command means the Quran abinda ake nufi da mai rayarwa shine al-Qur'ani wallahi ba za mu samu mafita ba sai mun dawo mun yi wa alqur'ani ɗayan biyu ɗaya ba kyau Allah ya kiyaye kar ya faru ko dai mu ajiye alqur'ani mu ce ba ruwanmu da shi Allah ya kiyaye ko kuma mu zo mu ɗauki alqur'anin nan ya zama shi ne zai rayar da rayuwarmu shi ne hasken rayuwarmu amma a ce muna cewa mun yi imani da alqur'ani amma ba wata alaka tsakaninmu da alqur'ani sai ƴaƴanmu an yi awa takwas a boko sun gaji sai kuma a dawo da su islamiya su yi awa biyu da ƙyar islamiyar an ce za a fara karfe hudu zuwa shida shi kansa rikitazu yake ko ustazu shi kansa rikitazun bai zo ba sai bayan karfe biyar ina za a samu fahimtar alqur'ani ta wannan hanyar ma kunta tadari mal kitabu ai kai baka san ma menene littafi ba aka cewa annabi muhammad sallallahu alaihi wasallama you knew not what is the book nor what is faith means in the details which were given to you in the Quran abinda ake nufi anan baka san ma alqur'anin baka san littafi ba baka san imani ba a fayyace kamar yanda aka baka bayan wahayi an ba manzon Allah wahayi ya zo
ya samu mutane waɗanda suke amace, mutanen da za su iya mutum ya haifi ɗa da kanshi, ya haifi ƴar shi da kanshi, ya ɗauka ya je ya binne ta da rai. Wannan yana da rai? Mutumin da ya haifi ƴa ya ɗauki ƴar ya je ya binne ta da hannun shi, yana da rai? Bai da rai, matacce ne. Su ne fa manzon Allah ya zo da Alƙur'ani ya canja su. Kuma yanzu mu da Alƙur'anin a hannunmu muna nema mu koma waccan rayuwa. Mutum ya dinga tsintan jira-jirai a cikin musulmai. Musulma ta yi ciki ta je ta haihu ta yadda ɗan ta gudu. Ana yi ko ba a yi? Kaga an koma waccan rayuwa. Daka dole mu dawo mu canja tunaninmu, shi ne mafitarmu. Allah ka ba mu mafita. Walakin ja'alnahu nuran, sai dai mun sa shi menene shi? Haske ne shi. Alƙur'ani haske ne. Walakin ja'alnahu nuran, but we have made it means the Quran nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina, a light, we have made it a light wherewith we guide whosoever of our servants we will. Wato da shi Alƙur'anin Allah yake shiryar da wanda ya ga dama. In ka ga Alƙur'ani bai baka sha'awa, karatun shi bai baka sha'awa, ilimin da ke ciki bai dame ka ba, shiriyar da take ciki ba ta jan hankalinka, to kana da matsala ne. Allah ne bai so ya shiryar da kai ba. Sai mu fatan kawai Allah ya shiryar da mu. This is like the verse in which Allah says, "Qul huwa lilladhina amanu." To Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, "Qul huwa lillazina amanu hudan," ka ce shi Alƙur'ani ga waɗanda suke da imani shiriya ne. Alƙur'ani ga waɗanda suke da imani shiriya ne. Sannan wa shifa'un, kuma waraka ne. Wallazina la yu'minuna, waɗanda ba su da imani kuwa, fi azanihim waqarun, a kunnuwansu akwai wani irin nauyi ne. Wa huwa alaihim ama, kuma makanta ne a gare su. Bi ma'ana, waɗanda ba su da imani babu wani misali da za su gani da idansu su gane. Babu wani karatu da bayani da za su ji da kunnuwansu su fahimta. Say, it is for those who believe a guide and a healing, and as for those who disbelieve, there is heaviness, deafness in their ears, and it, the Quran, is blindness for them. Quran chapter 41 verse 44. Kenan mun gane Alƙur'ani shiriya ce. Sannan kuma sai aka ce, "Wa innaka, and verily you," means Muhammad, "latahdi ila siratin mustaqim." Surely you are indeed guiding to a straight path, means the correct behavior. Wato da aka ce manzon Allah yana shiryarwa zuwa ga hanya madaidaiciya, da kake addu'a kake cewa ihdinas siratal mustaqim,
zamu yi magana akan shi nan gaba. Me kake roko? Kana magana ne fa akan halayen kwarai, mugunta, ha? Mugunta. Da yawa daga cikinmu muna da ɗabi'a ta mugunta, kuma ba zai yiwu a ce kana hanya madaidaiciya kana mugunta ba. Ai, wannan hali da muke ciki a yanzu, mun ki tsayawa mu lura ne, asali ba hali ne da ya faru rana ɗaya ba, a hankali a hankali a hankali har muka kai ga wajen da muke. Hala yanayinmu ne, yanzu reality ɗinmu ne ya fito fili. Asalin mu su waye 'yan arewa shi ne a sarari, kuma muna so mu kiyadda da wannan. Abin da muke faɗa na tsarki ba mu da shi, ƙarya ce. Sai mun dawo mun nemi tsarkin. Tsarkinmu na pretending ne yanzu. Ga mu a masallatai kamar mutanen kirki, amma ana fita harkar gwamnati da mu za a kwashe kuɗin ƙasa. Ga mu a masallaci mutanen kirki, mu ne za mu ƙara kuɗin wake da gero idan azumi ya zo. Ga mu a masallaci kamar mutanen kirki, mu ne za mu auro mace mu danne mata haƙƙinta mu taulaƙanta ta a cikin gida har mu tilasta ta ta fita. Ga mu a masallaci kamar mutanen kirki, mu ne 'ya'yanmu a ɓalɓalce a lalace, babu kulawa, babu ilimi, babu tarbiya. Yaya ba za a ƙera musu bindigogi a ba su kashe mu ba? Lokacin da muka basu a wulaƙanci a lalace, babu tarbiya, suna gararan ba a gari, ba mu gane cewa fa mu muka haife su, kuma tunda mun basu a wulaƙance to za mu shiga uku, ba mu gane wannan ba. Barin tambaye ka, su waye suke da almajirai suna yawo da robobi a hannunsu a cikin gari a yanzu a arewacin Najeriya? Ban ji ba, mu ne ko? To, lokacin kakanninmu, barin gaya ma tukun ka sani, ni na yi bara, ni almajiri ne bi ma'anar kalima, saboda ɗangata ne ni. Ubana ya ɗauke ni ya kai ni makarantar bara, ya ce in aka yadda na zo gida za su yi rigima da mahaifiyata, in ta bari na zo gida na ci abinci. Aka kai ni a garin da yake da uwata da ubana ina bara, saboda gata. Da bara abu ne mai kyau a cikin al'umma musulma, ba lalaci ba ne, ba wulaƙanci ba ne, saboda za ka yi karatu ne ka yi barar. Kuma a lokacin babu wata matsala tattare da abin, amma yanzu babu wani abu a cikin bara sai abin da ake kira child exploitation. A ɗauki yaron a bawa shi kansa malamin da aka ba wa yaron a hannunsa, shi kansa bai zama malam ba tukun. Abin da yake so kawai a ba shi yaron. In some cases, a sa wa yaron haraji kullum yaro sai ya kawo kaza, babu karatun a ciki. To, abin tambaya a nan shi ne, kakanninmu lokacin da ake yin bara ya zama musu uzuri har ga Allah, a lokacin su karatun ne kwaɗayinsu, yaron ya yi karatu ne. Mu kuma yanzu menene manufar kai 'ya'yanmu bara? Me manufar kai yaro makarantar allo? Jiya yaro ne, yaro ɗaya daga cikin yaran da suka ja baki a nan, ai yaro ne ko? A ina yi karatu? Ai, ba a makarantar allo yi karatu ba. Sannan kuma da yawa daga cikinsu ko dai za su je jami'a baɗi,
ko kuma yanzu suna cikin jami'a. Yanzu wannan alaran mani bai yi makarantar bara ba, kuma immigration ne shi. Yanzu in ka ce a yi bokon sai ya baka kashi. Ina fata ana fahimta. To yanzu abin da ya sa ka ga 'ya'yanmu suna bara, gujewa responsibility ne, kaucewa ɗawainiya ne. Maza na so su daki farji a kyauta, ba wata ɗawainiya su haifi 'ya'ya su ɗauki su jefa wa duniya 'ya'yan. Don me ba za a kashe ku da waɗannan 'ya'yan ba? Ya kamata kowane namiji ya sani, jima'in da kake sha'awa kake yi ɗawainiya ce. Karka ɗauka akwai na kyauta. Shi yasa ka gani idan aka zo ana maganan wai a gaya wa iyaye su dinga ba da aure kyauta. Kyauta? A baka aure kyauta? Ya kamata a je a gwada ƙwaƙwalwarka tukun a gani. Alƙur'ani kansa bai ce a baka aure kyauta ba. Babu hadisin da ya ce a baka aure kyauta. Tashi ka nemi sana'a, ka nemi kuɗi in kana so ka zama namiji. In kana son ka yi aure, je ka burge ta da sababbin nerori. Ma kawai ka zo ka zauna sai ka bara. Allah ya sa mu gama lafiya. Saboda haka hanyar Allah ce, the path of Allah, meaning his laws which he enjoins, allazi lahu ma fis samawati wa ma fil ard, wanda ke da sammai da kasai, da abin da ke cikin sammai da kasai. To whom belongs all that is in the heavens and all that is on the earth, means their Lord and Sovereign, the one who is controlling and ruling them, whose decree cannot be overturned. A ƙarshe dole mu yadda al'amura su koma ga Allah. Ala ila Allahi tasirul umur, verily all matters at the end go to Allah, means all matters come back to him and he issues judgment concerning them. Glorified and exalted be he, far above all that the evildoers and deniers say. It is important at this juncture to know that revelation is the process by which God reveals knowledge of himself, his will, and his divine providence to the world of human beings. In secondary usage, revelation refers to the resulting human knowledge about God, prophecy, and other divine things. And then abin da ake cewa shine dukkan al'amura dole su koma ga Allah. Sannan kuma sai ana nuna mana cewa lallai ne anan ya kamata mu san wahayi ba wani abu bane, illa kawai saƙo ne da yake kunshe da ilimi. Ilimin me? Bayani akan yaya Allah yake, me yake so bayinsa su yi. Don haka yanzu za mu shiga mataki na uku. Mun faɗi matakai guda biyu. Za mu dinga tafiya da wannan darasi don yana da mahimmanci. Abinda muke so a ƙarshe, kai da kanka za ka ajiye kanka a matsayin wace shiriya kake kai. Indai kana da adalci, mun koyi cewa shiriya iri biyu ce. Akwai keɓantatta ta annabawa, akwai gama gari ta kowa da kowa. Ta annabawa mun ce kashi uku ce. Kashi ɗaya shine Allah ya yi magana da annabi kai tsaye. Kashi na biyu shine a yi masa wahayi. To yanzu za mu shiga na uku. Almartabatu thalisa, irsalur rasulil malaki ila rasulil bashari fayuhi ilaihi anillahi
ما أمره أن يوصله إليه. فهذه المراتب الثلاث خاصة بالأنبياء لا تكون لكيره. واتو متاكي نأكو شيني أيكو ملائكة دان أيكي ملائكة زواغ دان أيكي متو سيئي مسا واحيين أبين دا الله أمر تشي ني سادد دش. وَدَنَّمْ مَتَاكَيْ قُدَاءُكُ كَيْبَنْ تَتُّونِيْكَ أَنَّ بَاوَا بَاوَنْ دَزِي سَامُ مَتَاكِنْ أَلَّا يَيْمَ غَنَا دَكَيْ كَيْتْ إِي مَتَاكِنْ أَلَّا يَأَيْكُوَ أُمَكَ وَهَيِي مَتَاكِنْ أَلَّا يَأَيْكُوَ مَكَ مَلَائِكَ كَغَنْشِ قَرُو قَرُو وَنَنْ سَيْ أَنَّ بَاوَا. ثُمَّ هَذَا الرَّسُولُ الْمَلَكِي قَدْ يَتَمَثَّلُ لِلرَّسُولِ الْبَشَرِي رجلا يراه عيانا. سنن wannan malaika da aka aiko yana iya masaltuwa ga wani mutum ya zama kaman wani mutum ya zo wajen annabi, annabin ya ganshi wa yukhatibuhu ya zanta da shi. Wa qad yarahu ala suratihi allati khuliqa alaiha, kuma zai iya ganin shi a surar sama da aka halicce shi. Kasan annabi ya ga malaika Jibril ba so daya ba a kamannin yanda aka halicci malaika Jibril din, kasan wannan ma kadai bai wace mutun ya ga malaika bai mutu ba. Kai yanzu ba malaika ba ma, wani dan karamin aljani ka ganshi da daddare yaya ayin aka isa aka tsure. To saboda haka yana iya ganin shi a halittarsa. Wa yudkhilu fihi al-maliku wa yuhi ilayhi ma yuhihi thumma yafsimu anhu ayyakatu. Wato sai idan mala'ikan ya zo masa ya masa bayanin sai ya tafi. Wasalasatu hasalat li nabina sallallahu alaihi wasallama, kuma duk waɗannan guda ukun sun faru ga annabinmu. Ya ga mala'ika a sarari, mala'ika ya zo masa da wahayi kuma ya yi magana da Allah kai tsaye. The third category is the state of physical appearance. At this state, the angel appears physically either in human form or in his real nature. These three stages are exclusively for messengers. Toga summary na lesson na abinda muka koya a dunkule dan zamu dora akai kar abarka at lost. Na farko dai mun koyi cewa stages wato maratibul hidayah matakan shiriya guda biyu ne. Na ɗaya shine al-hidayatul khassa, na biyu shine al-hidayatul amma. Wato stages of guidance are two: first special guidance, second general guidance. Mun koyi wannan. Now sannan mun sake koyan special guidance ko al-hidayatul khassa, ita kuma guda uku ce. Na daya martabatu taklimin lahi li abdihi, Allah yayi magana da bawan shi. Na biyu martabatul wahyil muktasu bil anbiya, matakin wahayi da yake banta ga annabawa. Na uku aikowa da mala'ika zuwa wajen annabi. To yanzu zamu shiga mataki na hudu wanda ya shafi dukkan bayi am ne wannan. المرتبه الرابعه مرتبه التحديث وهو دون مرتبه الوحي الخاص. المرتبه الرابعه مرتبه التحديث وهذه دون مرتبه الوحي الخاص وتكون دون مرتبه الصديقين كما كان لعمر بن الخطاب رضي الله عنه كما قال النبي صلى الله عليه وسلم إنه كان في الأمم قبلكم محدثون
فإن يكن في هذه الأمة فأمر بن الخطاب wannan martaba ita ce ta hudu matakin shari'a na hudu duk da cewa shi ba ke battace ne ga annabawa ba to ko shi zai yi wuya ka samu shine matakin abuda maka azanta maka abin da zai faru nan gaba kaga gobe kace kaza bana iya faruwa gobe wannan mataki bai kai na wahayi ba kuma bai kai na siddiqai ba in ana magana darajar mutane to siddiqai sune farko irin su Abu Bakar kamar yanda ya kasance ga Umar dan Khattab radiyallahu anhu manzon Allah yace a cikin al'ummomin da suka gabata akwai waɗanda suke ana zanta musu ana buda musu da dama amma in a wannan al'ummar akwai to Umar dan Khattab ne akwai malamai sun ce akwai wurare 12 a alqur'ani asali tunanin Umar ne asali Umar ne ya fara cewa ya rasulullah ya ba za a yi kaza ba manzon Allah ya ga kai Umar ya zaka kawo wannan tunani sai aya ta sako Allah ya ce kaza din nan akwai bayin Allah fa kar kawai ka ga mu a masallaci wai ka ce duk iri wai ya ce ma duk iri dai ne wallahi wani ya fi ka kudi ko ba ka bane wani ya fi ka karfi wani ya fi ka tsawo ba ka bane wani ya fi ka luti to ya kuma ba za ka yi da wani ya fi ka imani ba saboda Allah duk wayannan da na faɗa ba ka ja in na ce wani ya fi ka mulki a nan wajen ka yadda in na ce wani ya fi ka kuɗi ka yadda in na ce wani ya fi ka tsawo ka yadda in na ce wani ya fi ka ko ba ka ba ka yadda to yaya baka yadda wani ya fi ka imani ba ha come on Allah ya sa mu gama lafiya the fourth stage of vision those who received inspiration about something in the near future This stage is less than the Siddiq. It was the one given to Umar. The Messenger of Allah says, amongst the people preceding you, there used to be Muhaddithun. A person who can guess things that come true later on. As if those persons have been inspired by a divine power. And if there are any such persons amongst my followers, it is Umar ibn al-Khattab. Now, what is the importance of understanding this? Me amfanin fahimtar wannan abu. Zaka ma iya gane yanayin da yake faruwa a cikin mu. A kasar mu nake nufi. Ku tuna a Najeriya ne kawai wani mutum zai zo ya tara mutane a wajen bauta ya ce musu dan takaran shugaban kasa kaza ba zai ci ba in ya ci ma zai mutu kuma da yake Najeriya ce ba abin da za a yi wuraren bauta yau sun bata shi daga wurin siyasa sun koma wurin tsiyata maimakon ma a maida mutane kan siyasa har ma a zo wani ya dinga ƙarya wai yana cewa wane zai ci zaɓe 2019 a wane ba zai ci ba a wane in ya ci a Allah ya gaya masa to in Allah ya gaya maka ai Allah baya ƙarya Allah ya sa mu dace al-martabatul khamisa martabatul ifhami martaba ta biyar
wato in mun hada da uku na annabawa yanzu ga na hudu wanda muka samu irin nasu Umar to ga na biyar shine martabar fahimta fahimtarwa Allah ya fahimtar da kai fahimta Allah ne yake bawa mutane the fifth stage is the stage of comprehension this can be found in the case of Sulaiman alayhi salam qala Allah subhanahu wa ta'ala Allah madaukakin sarki ya ce wa Dawudu wa Dawuda wa Sulaimana فاعلين وداود وسليمان دا النبي داود دا سليمان دا أبا دا واي أبا داود عليه السلام كما وعاك فارا باو النبتا داود عليه السلام تسوبين ننسنا حكونتي أكان أمبانون غونا iz na fashad fihi ganamul qaumi yayin da dabbobin mutane suka je suka afka cikin wannan gonaki rikicin makiyaya da manoma rayuka nawa ya dan ya langwame a Najeriya ka tambayi gwamnati ko ita da wuya ta iya baka lissafi hashashe mata hashaso nawa ne saboda abin yayi yawa to ku duba tun lokacin annabi Dawud da Sulaiman akwai wannan akwai rigima tsakanin manoma da makiyaya samun rashin jituwa rashin fahimta a tsakanin al'umma waɗanda suke da wani shinge a tsakanin sana'ar su da wani abu ka iya keta wannan sun shingen wannan ba bakon abu bane a duniya makiyaya da manoma makotan juna ne abokanan juna ne akwai wani shinge guda daya a tsakanin su shine duk abin da manomi ya noma dabba na kwadayin wannan abu tana son wannan abu idan kuwa ta samu dama me kiwon nan nata yana kallon wani waje sai kawai ya jita a cikin gona yana iya faruwa da kuskure daga shi manomi ko daga makiyayi kuskure daga makiyayi ya sake dabbarsa da ganganta shiga gona kuskure daga manomi ya tare burtali hanya laba da ake bi shanu su je su yi kiwo wuraren kiwon dabbobi abinda ake kira grazing reserve aje a cinye shi yau an cinye wa fulani wuraren kiwo kakaf wato ko dan ni ina da jinin fulani ne nake ganin ba awa ba fulatani adalci ba a Najeriya na farko tukun rashin adalcin da ake wa ba fulatani ya kai ga cewa a zo ana maganan indijin a wuri irin Abuja a ce ba fulatani ba indijin bane a ce ba fulatani ba dan kasa bane a Abuja ai wannan zalunci ne ko ba zalunci bane zaka samu ba fulatani da aka haife shi a Abuja dan shekara 50 amma ka ce shi ba dan kasa bane na biyu rashin adalcin da aka wa fulani technology ne ya samar da AK-47
saboda take hannun su ko ko ba technology bane ba kimiya bace ta samar da wannan to kimiyar da ta samar da wannan kuma ta kai ga ta samar da yanayin da za a kiwata dabbobi kadan kullun su ba da madara da yawa su ba da nono da yawa na nama daban na madara daban na aihuwa daban kimiya ta kai nan kuma a dan wuri kankani za a yi kiwon kimiya ta kai nan ko bata kai nan ba to ka tambayi yan bokon kasan nan ta yaya akai kuka sake kimiyar AK-47 ta zo hannun Bafulatani kimiyar kiwon zamani bata zo masa ba waye tare waccan kimiyar kuma waye ya saukaka masa samun wannan kimiyar wannan abu ne da dole a bincika ana so abin ya kare ai abin da yasa baba Fulatani da ke da bindiga ko mutumin zamfara da yake da bindiga yake wahalar da mutane ba shine abin tambaya ba tukun ta ina ya samu makamin shine babban abin tambaya an taba kama wani a kasan nan da sakaci a aikin sa saboda makamai sun shigo kasan nan yanzu ya kamata ku sani fa halin da muke ciki a kasan nan buhun shinkafa er waje ya fi wahalar samuwa fiye da bindiga a kasan nan saboda ka gwamnati ta sa idan ta ta ina ake kawo mana bindigogi fiye da yanda take sa idan ta kan ta ina ake kawo mana shinkafa dan shinkafa ba za ta kashe ni ban naci amma bindiga kai ma ka sa abin da take yi Allah ya sa mu gama lafiya jiya taimakon da aka samu kun san mun buda asusun zuwa gidan prisoner jiya an samu naira 30,000 ban ji kun yi kabbara ba ko ta yi kadan ne to yau za a samu 60 kenan insha Allah dan yau na gama su imani sun shigo 30,000 da naira 10 aka samu jiya to yau kaga sai a samu ninkin wannan a samu kaman 69,000 Allah ya sa mu dace wai na ce a samu 60,000 wani ya ce kai ina naka to gashi zan bayar Allah ya sa mu dace na to Allah ya sa mu dace ya Allah muna roƙonka albarkacin wannan wata albarkacin wannan karatu da muka yi ya Allah duk wanda yake cikin wannan waje ko yake sauraron mu ta wata kafa ko yake hangan mu ta wata kafa ko zuciyarsa take tare da mu ko yake da alaka da mu ta ƴan uwantaka ko ta jini ko ta makotaka Allah ka biya masa bukatunsa Allah ka rufa mana asiri Allah ka sa mu gama lafiya Allah karka kunyatar da mu duniya da lahira ya Allah muna roƙonka ka kai dauki garin jihar Zamfara da jihar Sokoto da jihar Katsina da arewacin Najeriya gaba ɗaya inda ake tashin hankali Allah waɗanda suke hannun masu garkuwa Allah ka fito da su Allah waɗanda suke dauke da makamai a ƙasar nan Allah ya ubangiji ka shirye su Allah gwamnatin mu ka bata ikon kawo dauki a zauna lafiya sojojin ƙasa Allah ka taimake su ƴan sanda Allah ka taimake su sababbin waɗanda za a rantsar Allah ka musu budi ka ganar da su yanda za a yi mulki a zauna lafiya a ƙasa Allah ka taimaki talaka Allah ka sauƙaƙa wa talaka Allah ka sauƙaƙa wa talaka subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi